ƙoli-ƙoli da shi, ba abin da suka riƙe. Wannan abu da aka yi na wannan hukunci da ita gwamnati ta yi, malamai sun so a zauna da shi kafin ma a kai ga wannan hukuncin, a ce an zauna da shi. Duk da wasu suna ganin me za a zauna da shi, me kuma zai ce bayan ya sassurfa wa manzon Allah da shari'a da batanci da wasu, me zai ce? Amfaninsa shi ne waɗanda suke ganinsa akan gaskiya. Wasu suna ganin kamar an kasa zama da shi ne, duk da cewa duk wanda ya san yaya abin ya taho ya san ba wani magana an kasa zama da shi. Shekara nawa sai ya fito ya yi kuri da an ce to za a zauna sai ya doki, sai ya ƙi yadda. In ya zo gabansu ya ce a zo, in aka kira shi aka ba shi takarda sai ya doki. Malam Alƙasim Hotoro kowa ya ga sanda, har gida ya je, har labararinsa gashi ga littafansa a kewaye da shi, yadda in ma bai haddace ba a ɗauko littafin a duba. Aka zo aka fara magana akan littafinsa da ya rubuta. Mu a ƙa'idar ilimi ko a jami'o'i, littafin da ka rubuta akwai abin da muke ce defense. Za a zo a sa ka gaba a ce guri kaza ka rubuta kaza, kai kuma ka kare kanka. Kai abin nan ka rubuta har karantar da shi kayi, kuma ka zo kayi ta cika baki, an zo har inda kake an ce za a tattauna da kai, ga ka ga littattafanka. In kana shakka ma ɗauko littafin a buɗe a duba. Ya zille ya ce a dawo a zauna. Daga ran nan bai ƙara yadda aka zauna ba har yau. Kowa ya ji wayar da suke tarabi yayi amma ya loke, wai shi sai an bashi a gani kan me za a tambaye shi. Ka taɓa jin an yi haka? Dan me zan baka zan tambaye ka, amma na ce a cikin littafin ka zan tambaye ka. Malami da ɗalibansa aji ce gobe zan muku jarabawa, sai su ce malam ka me za ka tambaye mu? Ku je ko ku shirya tun da kun an ba ku abin nan. Ya ce shi ba zai yadda ba, ya zille sai dai a gaya masa me za a tambaye shi, kuma a kan littafinka, kuma ka ce ka yi bincike kai ka gano. Nan ma aibu ya ƙiwa. Ina tunawa an kai masa takarda, yan alhawariyun sun kai masa takarda abinan 2019. Nan ma ya zille ya ƙi yadda. Kuma a ƙa'ida ta ilimi, kai yanzu kai ka bujuro da abubuwa aka ce ba a yadda ba. A cikin abin da ka bujuro da su akwai abin da babu ka ce akwai, abin da akwai ka ce babu, akwai abin da ka yi haɗe-haɗe ba haka suke ba, akwai abin da ka datse. Wani ya ce shi yana da su, sai ka ce zo ya nuna maka, amma ka ce wannan karami ne, kai karami. Ina ruwan wani magana ilimi da karami? In kankanta ke sa a yi wannan girma ke sa a yi magana ilimi, akwai wanda suka girme ka sai ka sauka wani a kujerar kai ba. Ai ba magana girma ba ce. Shi wanda ya ce zai zo gunka ya isa, ka yi rubutu da larabci, shi ma ya yi nashi, ma ya fi naka larabcin, kuma ka ce ba zai iya da kai ba. Wanda ka yi rubutu ya ce na gano inda ka komo daidai ba, kuma ka ce bai isa ba. Wacce isa kake so to? In certificate da ake bayarwa nashi ya fi naka girma. A gaban malamai karatu suka ce ya iya, kafin ya yi rubutu, kafin su ce ya iya sai da ya rubutu da kansa, kuma ka ce bai isa ba. Kuma in har mutum ya isa, ai sai ka bari ya zo ka kwaɓe shi. In kana cewa kai in ka sai ka kwaɓe shi, ka ce a kawo wani ma, ka bige a kawo wani. Abin da na fahimta, wato su waɗannan matasan, musamman irin su ɗan uwa malam Muhammad Kabir Abdulhamid, ya tsorata da su,
saboda me, saboda su suke ta bin shi a gindi duk tsayar da ya dauko za su ce mun ga inda ka dauko ta ko ba daidai ka dauko ta ko kai ka dauko suna bin shi, kuma sun san abin da ya faɗa jiya, shekaran jiya sun san abin da ya faɗa jiya, sun da ya faɗa yau sun san abin da yake faɗa yanzu. Saboda haka in yana da tufka da warwara sun fi kowa sani, to ya tsorata da su. Dan in ba tsoro ba, ai tun da har suka dame ka sai ka ce kai ku zo, in so sai ka bige su. Amma ta yake ni sai da manyan zan zauna, kuma ƙarya yake yi. Dan uwa mu'azzam, malam mu'azzam Iman ai ya aika masa takarda, sai kwanan nan ne ake cewa ko cikin yan kwanaki ko cikin yan awoyin nan ne ma yake cewa wai da bai gane waye ba, yanzu ya gane waye, a zo a zauna. Sai da ya ji malamai suna cewa ba za a zauna da kai ba, shi da kuma yake cewa a zo a zauna, kuma na tabbata in za a zauna din zai ji tsoro. Maganar cewa ko bai yarda da littattafan nan ba da mai za a yi masa hujja, ai ba wani abu bane. Yake a Bukhari a Muslim da ya dauko abubuwan da yake faɗa, abu mai sauki ne a ɗauki Bukharin da Muslim a ce kaza da ka faɗa buɗo ka karanto wannan zagin da ka sirfa wa manzon Allah. Ai shine kawai, ka ce wata mata ta je gaban annabi ta yi kwarkwasa, nuna mana inda aka rubuta kwarkwasa saboda Allah. Ina zai nuna inda aka rubuta? Wato abin mamakin mabuce lokaci ba? Abin mamakin a in lokaci ya yi ku gaya mu. Abin mamakin wato littattafan nan yanzu da yake cewa ya gano ba fa littattafai bane a ɓoye, ba littattafai ne da ba a karantar da su ba. Kutubu sitta din nan gaba ɗaya a Kano an karantar da su a cikin dandazon musulmi kuma masu hankali, ko duk mawata ake karanta, duk masu hankali ake karantarwa. An karanta Sahih Bukhari, an karanta Muslim, an karanta Sunan Abi Dawud, an karanta Nasa'i, an karanta Tirmidhi, an karanta Ibn Majah. Kuma kowanne a jabaki a fassara, babu wani wanda aka tsallake. Amma duk musulmi ba su ji wannan zage-zagen ba, sai yanzu suke jinsa a filin bushe, kuma a cikin littafan ne. Kana nufin duk waɗanda suke gaban masu karatun nan duk ba su da hankalinka? A gidansu ma an karantar da littattafan. Mahaifinsa ya karantar da sayo Muslim, har ya gama ba ku ji sanda ake sulfa annabi zagi ba, ko kuma shi mahaifin naku hankalinsa bai yi mai da ya fahimta. Sai yanzu kai da ka zo karanto kazantar su Ahmad Subhi da su Abu Rayya su Ja'far Subhani, ka ɗauko kazantar su ita ce yanzu fahimtar. Rashin hankalin mutane masu binsa daban mamaki. A baya can mun bashi matasa, tunda abubuwan da yake kawo dama abubuwa ne an riga an yi ta magana a kansu a baya, illa iyaka yanzu shi ya je kwaso ƙasar yake so ya fesa ta a cikin al'umma. Mun kuma yi imanin cewa waɗannan matasan da suke magana a kansa za su kai shi ƙasa. Shi yasa muka ga bai kamata mu ɓata lokacinmu ba, duk sanda ya zo ya kasa yi ƙazantarsa mu zo mu yi ta wankewa, mu ta wankin ƙazantarsa. Yaushe za mu bayar mutane ilimi? Ya zo ya yi awa 3 yana ta shirme, ni ma zo in yi awa 3 ina ta wanke shirmansa, gobe ya zo ya kuma kasa yi wa jibar zo. Amma tun da akwai matasa da suka ba da lokacinsu da za su bibiye shi duk inda ya je ya juya ƙazantarsa, su bi da ruwa su da sabulu su wanki, sai muka basu. Idan suka yi masa wankin babban bargo, mu kuma sai mu dauraya.
na sha faɗa ga 'yan uwa da yake cewa shi bai yarda da wakilci ba. Mu abinda muke cewa tunda wakilan nan mu muka turo su, mun yadda cikin wakilan nan ɗaya ko biyu ko ƙwaya ɗaya ma in ka ce biyu sun ma yawa, ko ƙwaya ɗaya mu ce baka ga uku ma ka zaɓa, irin san jaraba mai uku ta fi sauƙi, ga cikin uku kowa na zaɓi ɗaya, za mu baka tabbaci cewa in ka kada shi mu ka kada mu. Ni na tabbata yadda su Malam Muhammad Kabir suka fahimce shi, ni ba fahimce shi haka ba, don ba da lokacin bibiyarsa, amma su suna bibiyarsa. To ni na tabbata yadda za su naɗo shi su kudunduno shi, ni ba zan yi haka. Sauraka in har zai yadda shi ma in ya kawo wakilin, ni ba san waye zai wakilce shi ba, dan duk waɗanda yake ji da su duk sun gudu. To in akwai wani ma wanda yake ɗan tasowa, shi ma ya ba da tabbacin cewa in an kai shi ƙasa shi ma an kai shi ƙasa. Kuma kai ka kawo abin nan, mu nan yanzu aƙidar mu ce tuntuni, ba wata aƙida ba ce sabuwa muka zo da ita. Saboda haka kowa daga cikinmu yana jin aƙidar sace, babu buƙatar wani wakilci. Ba aƙida ta bace ni Muhammad Sani ni kaɗai, bare ka ce yanzu ni ake wakilta. Shi wanda zai zauna da kai aƙidar sace, ba wani wakilci yake aƙidar sa kace ba daidai bane, yace ba daidai ka faɗa ba, ƙarya ka faɗa, sai ka nuna masa gaskiyar. Kai ba za ka so shirya ba in har shirya kake kai, dan me za ka juya baya? To ƙarshe mu dai fatanmu, duk da wannan abu da aka yi masa ya fara da musulmi rai, to amma ni a nawa tunani an kashe miciji ne ba a sara kansa ba. Za su yi ta cewa an gaza, duk da cewa an kiransa ya ƙi zuwa, an yi ta kiransa ya ƙi zuwa. Tun da ya ɗan gwada ya ji ya kwaci kansa da kyar, bai ƙara yadda ba. Kuma ni ina cewa hatta shi kansa wannan abin da aka yi masa yanzu kwatarsa aka yi. Ni na tabbata da za a yi masa tayi a ce to da a hana ka wa'azin nan da ka zauna da matasan nan wanne kake so, ni na tabbata zai ce a hana shi, ba zai yadda ba. saboda ka kwatarsa aka yi. a fatan za a samu lokacin da za a fito da shi daga inda yake ɓoye, kawo shugaban kyamarori, a ɗauko littattafan da yake cewa a ciki ya ga zage-zagen da aka yi manzon Allah, ya buɗo ya karanta, kowa yana ji. In aka yi haka, to nan ne ƙaryarsa za ta fito fili, kowa ya ƙara ganewa. Muna ƙara jaddada godiya ga dukkan malamai da matasa, ɗaliban ilimi da suka ba da lokacinsu wajen ƙoƙarin bayyana wa al'umma ɓarnar da take cikin wannan maganganun wannan mutum. Allah subhanahu wata'ala ya sa musu a mizani. Kuma karatuttuka da muke yi galibi duk sanda gaba ta zo da ta shafi irin wannan muna yin bayani, duk da ba za mu zo mu ce dan wani muke yi ba, amma dai an san cewa abubuwan da yake kwatsawa ne muke warwarewa ba tare da mun nuna cewa dan san cewa shi ma na wasu da yake kwafowa, kamar yadda na gaya muku ga littattafan da yake ɗaukowa. Da fatan Allah subhanahu wata'ala zai shiri duk wanda ya riga ya bi shi, Allah ya dada shi kan hanyar gaskiya.